Bismillah Allah tabara sarki wanda ya yau ɗaukaka. Na taho da baitoci yau ma ina so ka ban sirrika. Zane wake gwarzo mai girma sharu maki jinin mai maka. So nake ka ban dama in rinka yabon sani kar in gajiya. Allah ya ja da kwanan ka sharu maki jini na Fatima labbaika. Sharu maki a gaida mazan fama jinjina na zo zan maka. Sharu maki kana shayar mu hakan yasa nake yi ma baituka. Ni ne fa Suleiman dogo rigar yabon ka yau na saka. Babu tantama nai ma bai a zana jura dukkanin wuya. Allah ya ja da kwanan ka sharu maki jini na Fatima labbaika. Ja mu je kawai fa sharifi gana wa mai adon kore. In ya ɗauki adonsa in ya fito sai maza ku sun tsara. Mai sanda ce ta girma babanmu ne fa bani da inkari. Mai hali na dattako Allah ya kare ka da sharrin makiya. Allah ya ja da kwanan ka sharu maki jini na Fatima labbaika. Sharu makiyu mai kyawun hali cikin yabonsa bani na dama. Baba Sharif makiyu a gaishe ka Allah ya kara maka rama. Ka yi ayyuka na ci gaba al'umma duka sun saurama. Manyan mu har yaran mu gaba ɗaya mun bi gaba mai jayayya. Allah ya ja da kwanan ka sharu maki jini na Fatima labbaika. Ilimin da kake ba mu yawan shi addadinsa ai babu. Mun bi kamata har da maza mun rike ka ba aibu. Ina nan cikin tafiyar kasharu ka yayin hijabu. Mai koyi da halayen manzo Muhammadu khairul anbiya. Allah ya ja da kwanan ka sharu maki jini na Fatima labbaika. Jama'a ku duba mun yi sa'a da samun sharifi. Mai ilimi da tari na karatu waye ya kai sharifi. Mai ilimi da tari na karatu ku ce min sharifi. Ya buwa ya fanni na ilimi in ka sha da shi za ka sha wuya. Allah ya ja da kwanan ka sharu maki jini na Fatima labbaika. Masoyi na manzon Allah ne zani so ku gane. Don kashi masoyin manzo ne tintini na gane. Masoyi gabar hama in yasi wallahi jarumi ne. Dole ne na so ku gaba ɗaya domin ku ne sanyin idaniya. Allah ya ja da kwanan ka sharu maki jini na Fatima labbaika. Kashi na sharifi sarki ne ‘yan uwa ku ne. Sarki na yakin gaira ne ‘yan uwa ku gane. Yana ba kowa haƙƙinsa sharifi na daban ne. Na rage tsayi na gaban ka maula ya karkabar ni na shawiya. Allah ya ja da kwanan ka sharu maki jini na Fatima labbaika. Har kasa duka ya leƙa ku ni za da kai ku. Misira har Morocco ya leƙa ku ni babu shakku. Gashi suna da dama daban-daban iyadi na baku. A garuruwan kaɗan na faɗa karkuce da ni ai na gajiya. Allah ya ja da kwanan ka sharu maki jini na Fatima labbaika. Sannu ka sha fama Allahu dai ya barka. Ka sha tabara ka sha la haula waye za ya kai ka. Allah da manzon sakar rika su suke jikinka. Kowaye za ya taɓa ka wallahi za ya sha bakar wuya. Allah ya ja da kwanan ka sharu maki jini na Fatima labbaika. A kanka nan a barka ya zama dole ni hakan na ce masu.
in ban da mabutulci da ya faɗi mahaifiyar shi bai so. Ni ka barta in ba ka so, ni na faɗa ina so. Ba na rena girman su faɗin gidanmu mu yana da tarbiya. Allah ya ja da kwanan kashirin makiji ne na Fatima labbaika. Shi tuwo na girma kun gane miya shi sai da nama. Ka taka da ɗaiɗai basara ke ɗayanmu ya fi goma. Mai kurjini da zarra ya yi gado ga sayyidul umma. Rabbana ya ƙara kusancin kagana na Salma sannu sharifiya. Allah ya ja da kwanan kashirin makiji ne na Fatima labbaika. Dan wurin nake so in gaishe da matan shi har 'ya'yan shi. Sai ya da umul khairi uwar gida a gare shi. Sai ya da Amina kun yi sa'a da mai gida ku bi shi. Rabo babba kun yi shi da samun shirin na sharifiya. Allah ya ja da kwanan kashirin makiji ne na Fatima labbaika. Za mu sanya 'ya'ya na gidan shi 'yan uwa ku ji ne. Alkhairu ga tijjani na saka su a tsani. Muhammadu na gaishe ka ummul shurafa ke je ne. Ali Harazumi da Khadija 'ya'yan sharu maki ban boye ba. Allah ya ja da kwanan kashirin makiji ne na Fatima labbaika. Allah ƙara girma da ɗaukaka ga zuri'ar sharifi. Ya kare ku shirin makiyanku ko na duhu da fili. Su ku su kyale nake nufi asirin su fili. Makiyanku an nuna maku su ku roƙi rabbana ko ta shirya. Allah ya ja da kwanan kashirin makiji ne na Fatima labbaika. Rabbana salati ka daɗawa annabi Muhammadu. Alihi sahabu a sanya su waɗanda ba su yin gudu. Har da mawaliyai gaba ɗaya na ƙasa har da kan tudu. Malam Ibrahim bai ba har da shi masoyin auliya. Allah ya ja da kwanan kashirin makiji ne na Fatima labbaika. A nan gurin nake so za mu tsaya a baitukan sharifi. Ba fa ina nufin shi kenan ba, akwai waɗansu kofi. Za mu bayyana maku sunana gashi nan a fili. Suleiman dogo na annabi kun ji sunana da inkiya. Allah ya ja da kwanan kashirin makiji ne na Fatima labbaika. Allah ya ja kwanan kasharu makiji ne na Fatima labbaika. Allah ya ja da kwanan kashirin makiji ne na Fatima labbaika. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi Malam Suleiman Dogo da wannan kasida ta yabon babban jagoran